Jama'a barkanmu da warhaka. Babban ya an ce Najeriya, an ce duniya makaranta ne. Hakan duniya makaranta ne da gaske? Tabbas duniya makaranta ce. To idan duniya makaranta ce, Najeriya a wani department zaka bata? To in dai aka ce duniya makaranta ce, a inda zan bar Najeriya zan bata a san zuciya department. To jama'a kun ji fa wai san zuciya department. Exactly, Najeriya na son zuciya department ne domin ko kai kanka kana son zuciya. Kana son kanka kuma kai kanka ka sani. Na'am. Yanzu da ka tare ni akan hanya kan wannan tambayin bai kamata ka tambaye ni ba, san ranka ne yasa ka tambaye ni, kaga shine son zuciya. To shikenan mun gode. Ni ma na gode.